to lalle ƙafa bata zuwa inda zuciya bata so. Alhamdulillah mun gode ya Allah, muna yawa mai martaba sarki maraba da zuwa. Allah ya wa zuriya albarka, Allah sa yin aka zo lafiya koma gida lafiya. Abinda takaici muke so mu yi shi saboda magariba ta kawo jiki. Akwai wani ɗan gajeren naɗi da za mu yi yanzu. Za mu ba alkyabba sarauta ta zinariya da magana. Sai aka bar ta aka dawo aka gina wannan nan 215 muke cikin shirin ne, ina sarki na 22. Kuma kafin bature ya dawo ya zo nan, don ya zo na farko ya dawo daga baya tun 1898 lokacin da bature ya dawo ya zo nan ya tarar da fada cewa da take da shirin gaske. Wannan zagayen nan kewaye ke da katanga shi ne ake cewa gabu. Muna da ƙofa 7 ta shiga, ƙofar nan 7 ta shiga. Bayan shi ya kasance a nan ana kera madafa yanzu mun fita maza ku ga guda daga cikin 42 da aka kera nan da su da ake zuwa yaƙi. Akwai wurare da yawa saboda ba za a zana su ba, saboda in aka bi tarihi wani sai ya ga kuma an soke shi, saboda haka sai da wuce. Kowa ya san kowa, to saboda haka ba za mu bata lokaci da yawa ba. Yanzu za mu gabatar da alkyabba, za a yi mata naɗi na zinariyar da magana.